Rahin sani ya fi dare duhu, in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo. Tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce, "Shin ka ga zaki a kwanan can kuwa?" Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata, "Eh." To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata, "Eh." Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu, tana gudu, tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso, sai yake dariya yake cewa shi wannan barewan akan cewa kar ki gudu ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu. Ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi, sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata, "Dama ƙarya nake miki." To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce, "Na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni." Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗanshi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce, "Amma ba ka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare, to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na." Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce, "Zolayenki nake." Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata, "Ai zakin ya kusan ƙarasowa." Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya bar ta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata. Ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu daga kanta ke da wuya kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji. Giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci domin shi ne abincin zaki nama. Abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne. Domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu, tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila. Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba. Ya je ya ɗauko irin yayin nan. Kun san dila sarkin wayo ne, yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu. Ta kasa gane sawun mene ne. Sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa sai ta fara tambaya mene ne a ciki da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce, "Ni ce, ba abin da zan maka, ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe." Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege. Ya ce, "Kurege, shin ya kake gani an ce zaki na nan?" Sai ce, "Ni dai na yi sama. In dai har kai za ka iya ka iyo sama." Duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin saituwa. Kuran nan ta rasa dai abinci. Daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittar jeji. Shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi. Da ta nuna dole za ta cinye shi, ɓera ya koma raminsa. A yayin da zaki kuwa
ƙarya ake yi bai fito ba ma bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske, damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege ya hawo da gudu sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo. Tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce, "Shin ka ga zaki a kwanan can kuwa?" Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata, "Eh." To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata, "Eh." Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu, tana gudu, tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso sai yake dariya yake cewa shi wannan barewan akan cewa kar ki gudu ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu. Ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata, "Dama ƙarya nake miki." To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce, "Na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni." Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗanshi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce, "Amma baka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na." Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce, "Zolayenki nake." Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata, "Ai zakin ya kusan ƙarasowa." Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya bar ta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata. Ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu daga kanta ke da wuya kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji. Giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci domin shi ne abincin zaki nama. Abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne. Domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila. Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba. Ya je ya ɗauko irin yayin nan kun san dila sarkin wayo ne yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu. Ta kasa gane sawun menene. Sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa sai ta fara tambaya mene a ciki da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce, "Ni ce ba abin da zan maka ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe." Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege. Ya ce, "Kurege shin ya kake gani an ce zaki na nan?" Sai ce, "Ni dai na yi sama. In dai har kai za ka iya ka iyo sama."
duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin saituwa. Kuran nan ta rasa dai abinci, daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittan jeji shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi, da ta nuna dole za ta cinye shi, ɓera ya koma raminsa, a yayin da zaki kuwa ƙarya ake yi bai fito ba ma bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske, damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege da ya hawo da gudu sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu, in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo, tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce, shin ka ga zaki a kwanan can kuwa? Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata, eh. To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata, eh. Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu, tana gudu, tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso, sai yake dariya yake cewa shi wannan barewan akan cewa kar ki gudu ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu. Ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi, sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata, dama ƙarya nake miki. To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni, kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni. Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗan shi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce amma baka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare, to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na. Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce zolayenki nake. Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata, ai zakin ya kusan ƙarasowa. Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya batta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata. Ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu daga kanta ke da wuya kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji. Giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci domin shi ne abincin zaki nama, abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne. Domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu, tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila. Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba. Ya je ya ɗauko irin yayin nan, kun san dila sarkin wayo ne, yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu. Ta kasa gane sawun menene. Sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa sai ta fara tambaya mene a ciki.
da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce, "Ni ce, ba abin da zan maka, ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe." Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege ya ce, "Kurege, shin ya kake gani an ce zaki na nan?" Sai ce, "Ni dai na yi sama, in dai har kai za ka iya ka iyo sama." Duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin setuwa. Kuran nan ta rasa dai abinci, daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittan jeji, shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi, da ta nuna dole za ta cinye shi, ɓera ya koma raminsa, a yayin da zaki kuwa ƙarya ake yi bai fito ba ma bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske, damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege da ya hawo da gudu sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu, in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo. Tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce, "Shin ka ga zaki a kwanan can kuwa?" Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata, "Eh." To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata, "Eh." Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu, tana gudu, tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso sai yake dariya yake cewa shi wannan barewan akan cewa kar ki gudu ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu. Ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata, "Dama ƙarya nake miki." To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce, "Na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni." Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗanshi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce, "Amma ba ka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na." Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce, "Zolayenki nake." Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata, "Ai zakin ya kusan ƙarasowa." Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya bar ta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata. Ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu daga kanta ke da wuya kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji. Giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci domin shi ne abincin zaki nama. Abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne. Domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu, tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila.
Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba, ya je ya ɗauko irin yayin nan. Kun san dila sarkin wayo ne, yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu. Ta kasa gane sawun menene, sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa, sai ta fara tambaya mene a ciki da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce ni ce, ba abin da zan maka, ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe. Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege. Ya ce kurege, shin ya kake gani, an ce zaki na nan? Sai ce ni dai na yi sama, in dai har kai za ka iya ka iyo sama. Duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin setuwa. Kuran nan ta rasa dai abinci, daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittan jeji, shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi, da ta nuna dole za ta cinye shi, ɓera ya koma raminsa. A yayin da zaki kuwa ƙarya ake yi, bai fito ba ma bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske, damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba, kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege da ya hawo da gudu, sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu, in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo, tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce, shin ka ga zaki a kwanan can kuwa? Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata eh. To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata eh. Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu, tana gudu, tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu, ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi, domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso, sai yake dariya yake cewa shi wannan barewa akan cewa kar ki gudu, ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu. Ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba, kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi, sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata, dama ƙarya nake miki. To ashe a lokacin da yake mata magana, ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni, kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni. Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗan shi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce amma baka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare, to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na. Tuni ɗan birin bai ankare ba, sai ya ce zolayenki nake. Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata ai zakin ya kusan ƙarasowa. Kafin wannan kura ta ankara, har ɗan biri ya gudu ya batta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata. Ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu, daga kanta ke da wuya, kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji. Giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje, sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci.
domin shi ne abincin zaki nama, abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne, domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila. Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba, ya je ya ɗauko irin yayin nan, kun san dila sarkin wayo ne, yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu, ta kasa gane sawun menene, sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa, sai ta fara tambaya mene a ciki da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce ni ce, ba abin da zan maka, ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe. Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege, ya ce kurege shin ya kake gani, an ce zaki na nan. Sai ce ni dai na yi sama, in dai har kai za ka iya ka iyo sama. Duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin setuwa. Kuran nan ta rasa dai abinci, daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittan jeji, shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi, da ta nuna dole za ta cinye shi, ɓera ya koma raminsa, a yayin da zaki kuwa ƙarya ake yi bai fito ba ma bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske, damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba, kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege da ya hawo da gudu sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu, in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango, labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf, sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo, tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce shin ka ga zaki a kwanan can kuwa? Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata eh. To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata eh. Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi, domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso, sai yake dariya yake cewa shi wannan barewa akan cewa kar ki gudu, ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu, ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi, sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata dama ƙarya nake miki. To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni, kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni. Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗan shi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce amma baka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare, to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na. Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce zolayenki nake. Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata ai zakin ya kusan ƙarasowa. Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya batta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata.
ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu daga kanta ke da wuya kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji, giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci domin shi ne abincin zaki nama, abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila. Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba, ya je ya ɗauko irin yayin nan, kun san dila sarkin wayo ne, yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu, ta kasa gane sawun menene, sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa sai ta fara tambaya mene a ciki da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce ni ce, ba abin da zan maka, ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe. Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege, ya ce kurege shin ya kake gani, an ce zaki na nan. Sai ce ni dai na yi sama, in dai har kai za ka iya ka iyo sama. Duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin setuwa. Kuran nan ta rasa dai abinci, daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittar jeji, shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi, da ta nuna dole za ta cinye shi, ɓera ya koma raminsa. A yayin da zaki kuwa ƙarya ake yi bai fito ba, bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske, damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba, kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege da ya hawo da gudu sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu, in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo, tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce shin ka ga zaki a kwanan can kuwa? Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata eh. To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata eh. Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta, ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi domin shi ne za ta iya kamawa ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso sai yake dariya yake cewa shi wannan barewa akan cewa kar ki gudu, ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura, tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu, ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata dama ƙarya nake miki. To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni, kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni. Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗan shi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce amma baka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare to zan bi hanya.
domin kuwa a hanyar akwai abinci na. Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce zolayanki nake. Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata ai zakin ya kusan ƙarasowa. Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya bar ta a wajen. Ya ce shi ma ita wannan zaki ya tsorata. Ma'ana wannan zakin yake jin tsoro. Shi kenan daga nan kura kawai da ta ga ɗan biri ya gudu daga kanta ke da wuya kawai sai ta ga wannan karen dajin ya gudu. Ƙaran ƙasa suka ji. Giwa ne na tafe. Tabbas giwa tana da abubuwan al'ajabi. Dama ita kafin a ta ƙaraso waje sai ka ji ƙaran tafiyanta. Tana ɓaɓɓalla itatuwa tana ci domin shi ne abincin zaki nama, abincin kuma giwa shi ne itace. Kafin a ankara kuran nan sai ta ƙara fita da gudu ta tako zuwan zakin ne domin zaki shi ne sarkin dawa kowa ya riga da ya sani. Tana cikin gudu kawai sai ta zo ta kwanta a kusa da gidan dila. Dila kuwa bai gama haɗa gidansa ba. Ya je ya ɗauko irin yayin nan kun san dila sarkin wayo ne yana ajiye irin kamar ganye busasshe ne ta yadda idan wani abu ya zo ya taɓa zai yi ƙara. Dila zuwan ta ke da wuya sai ta ga sawu. Ta kasa gane sawun menene sai ta ga kashi a hanya. Sai ta ɗauki kashin nan tana shinshinawa sai ta fara tambaya mene a ciki da zai zo mata kusa da gida. Kuran nan sai ta ce ni ce ba abin da zan maka ka zo mu ɓuya tare domin sarkin dawa na tafe. Dila ya kasa jurewa sai ya kirawo kurege. Ya ce kurege shin ya kake gani an ce zaki na nan. Sai ce ni dai na yi sama. In dai har kai za ka iya ka iyo sama. Duba da yanayin kukan zaki kowa ya riga da ya sani cewa in dai ka ji zaki ya yi kuka to tabbas ka sa a ranka lissafi ne yake shirin setuwa. Kuran nan ta rasa dai abinci. Daga ƙarshe dai sai ta haɗu da wani ɗan ƙararramin halittar jeji shi ne ɓera. Ɓera ba ta haƙuri ya yi da ta nuna dole za ta cinye shi ɓera ya koma raminsa a yayin da zaki kuwa ƙarya ake yi bai fito ba ma bai tunkaro balantana ma ya zo inda kura yake. Duba da yanayin yadda jejin yake da faɗin gaske damisa kuwa tana saman wannan bishiyan kura ba ta sani ba kuma ga jikinta babu ƙarfi. Damisa ganin kurege da ya hawo da gudu sai ya bi wannan kurege suka yiwo ƙasa tare. Labarin dai yana da tsayi na namomin dajin nan. Rahin sani ya fi dare duhu in ji wani sarki. Tabbas wannan labari ne mai dogon zango. Labarin kura da biri da zaki tare da karen daji wato wolf. Sannan kuma akwai dila tare da dage tare da kuma ɗan biri. Ɗan biri kun san shi da wayo. Tabbas yana da matuƙar wayon da ba a taɓa zato balantana a yi tsammani. Wata rana kwatsam kawai yana cikin tafiya sai ya haɗu da kura. Kura sai ta tambayi ɗan biri ta ce shin ka ga zaki a kwanan can kuwa? Ɗan biri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce mata eh. To ashe shi ɗan biri yana so ta wuce ne kar ta cinye shi. Shi kenan sai ce mata eh. Ita kuwa kura sai ta razana. Razanar da ta yi kuwa sai ta kama zawayi da fetso tana gudu. Tana gudu. Kun san dai yanda zawayi yake da kashe jiki. To a wannan lokacin kura jikinta ya mutu ko sai ta haɗu da karen daji. A wannan lokacin ko kura yunwa ya kama ta ta rasa yaya za ta yi. Kuma ga karen daji yana da ɗan karen gudu. Barewa ya fito ta hannun damanta. Tabbas sai ta ga ya kamata a ce karen dajin ta bi domin shi ne za ta iya kama ba barewa ba. Karen dajin da ya tabbatar da cewa ta yi zawayi a hanya kafin ta ƙaraso sai yake dariya yake cewa shi wannan barewa akan cewa kar ki gudu ba za ta iya kama mu ba. Lallaɓawa take yi wannan kura. Duba da irin wannan wayo da Allah ya yi wa wannan kura tuni kafin su ankara sai ta fara tsilalar da yawu. Ma'ana ta saka musu yami. Ba su ankara ba kawai sai karen daji ya kasa gudu. Ta zo dab da karen daji za ta kama shi sai ga ɗan biri ya zo shi yana ce mata dama ƙarya nake miki. To ashe a lokacin da yake mata magana ita kuma wannan yawun sai ya tsaya. Sai ta juyo ta fara yi wa ɗan biri faɗa akan ya za ka mun haka. Sai ce na ji tsoro ne saboda kar ki cinye ni
kuma ni ma na bar ɗana a baya yana biyo ni. Domin halayya irin ta ɗan biri shine ya yi gaba ya bar ainihin ɗansa a baya, a yayin da in ya gano wani abin cutarwa sai ya dawo da gudu ya ɗauki ɗanshi su gudu. To shi kenan sai kura ta ce amma ba ka kyauta min ba. Sai da ka bari na yi zawayi ƙarfin jikina ya ƙare, to zan bi hanya. Domin kuwa a hanyar akwai abinci na. Tuni ɗan birin bai ankare ba sai ya ce zolayanki nake. Kuran ma sai ta yi shiru. Sai ya ƙara ce mata ai zakin ya kusan ƙarasowa. Kafin wannan kura ta ankara har ɗan biri ya gudu ya bar ta a wajen. Ya ce shi ma ita.